أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan gida namu mai albarka. Ya aiki, ya haƙuri da mu, ya soyayyar annabi. To Allah shi ƙara mana ƙwarin gwiwa, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. To ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu fara daga inda muka tsaya jiya. Mun tsaya a wagasulun rajulain ma'al ka'abain, da wanke ƙafafuwa zuwa idan sawu fardun farilla ne. Dan za mu tashi daga walfauru, da gaggautawa, wa huwal muwalatu, shine gaggautawa a natse, kada ka je wajen gaggautawa kuma ka zo na gurin bai samu ba. Fardun farilla ne. Walfauru, da gaggautawa, wa huwal muwalatu, shine gaggautawa a natse, fardun farilla ne. Wa kaunul jasadi ɗahiran, da game jiki da tsarki, fardun farilla ne. Jikin ka duk ya zamo ya tsarkaka, farilla ne. Kada ka je kai sallah ko da wata najasa a jikinka ko da wani abun ka da hatta suturan jikinka ana so ta kasance tsatsaf take. Yawwa shine wa kaunul jasadi ɗahiran, jiki ya kasance tsatsarka, fardun farilla ne. Inda shehil abhari, inji shehu abhari, intaha fara'idul wudu'i, ana ne farallan alwala suka ƙare. Insha Allah za mu dawo baya. Walfauru, da gaggautawa, wa huwal muwalatu, shine gaggautawa na tsaye, fardun farilla ne. Wa kaunul jasadi ɗahiran, jiki ya kasance tsatsarka, fardun farilla ne. Inda shehil abhari, inji shehi abhari, intaha fara'idul wudu'i, ana ne farallan alwala suka ƙare. To insha Allah gobe Allah ya kai mu lafiya, gobe da safe za mu tashi daga babun sunan wudu'i, za mu tashi daga babun sunan alwala. Allah ya taimake mu, Allah ka ba mu ikon riƙewa, Allah ka ƙara mana san manzon Allah. In mun yi kuskure yan uwa muna nema a gyara mana da Allah, Allah ka yafe mana kusakuran mu. Kamar dai kullum da muke faɗi dai, mu dai ɗalibai ne kawai, karambani ne dai ake yi saboda dai kowa ya samu ya ƙaru. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.